ina wayanda suke so Facebook su fara biyan su, wanda suke buƙatar yanda hanyoyin da za su bi ya zama monetization ɗinsu ya zama active. To ku bi mu a wannan bidiyon domin ku ga yanda ake bi dalla-dalla har ka samu monetization kamar yanda zan nuna muku nan. Yanda za ka yi da farko shine za ka login zuwa Facebook ɗinka ne, sai ka danna daidai kan profile ɗinka nan. Bayan ka danna zai kawo ka kamar haka, kun ga gurin da aka saka dot dot ɗin nan guda uku, sai ka danna kai. To daidai gun da aka sa turn off professional mode ɗin nan za ku ga inda aka sa turn on. Already nawa yana kunne shi yasa ake cewa in kashe. To in yana kashe za a ce ka kunna ne. Bayan ka kunna ka riga ka je ka daddanna ka kunna shi kenan dashboard ɗinka zai dawo kamar haka. Za ka ringa ganin an saka maka professional dashboard. In ka shiga haka dashboard ɗinka zai ringa kawo da weekly progress ɗin nan sai ka shiga. To bayan ka shiga sai ka rinƙa danna kan shi. Gun da aka saka weekly progress ɗin nan gashi nan na yi 50%. Kun gani abin da ake so in yi, ana so in creating post guda 14. Na biyu kuma gashi in creating public reel wanda za ka tura wa public ba private ba kenan, guda 13 shi kuma. Sannan kuma ana so a min comment guda 10 a cikin posting ɗin da nake yi. Sannan kuma ana so a satin nan ni in samu followers sababbi mutum 50. Sannan kuma ana so a samu mutum 440 su ringa ko comment ko su ringa liking ko sharing na posting ɗin da nake yi a Facebook. To wannan already na riga na samu, gashi nan complete. Sannan wannan mai mutum 50 ɗin nan followers na riga na samu. Sannan kuma a comment guda 10 da ake nema na riga na samu guda 1 saura 9. A reel da ake so in yi, reel shine ka creating video haka, a guda 13 na yi 3. Sannan a posting da ake so na yi shi kuma a 14 na yi 3. To da reel da posting ni nawa yana counting a ɗaya ne. Yanzu in na yi video yanzu na posting da wannan public post da reel ɗin nan duka zai counting min as a guda ɗaya ne. In dai kana yi duk sati kana cika shi ya kai 100, ka yi kamar na sati 1-2. Akwai wanda na faɗa ma yana yin na sati 1, a satin da za a shiga suka fara biyan shi. Wani kuma za ka ga sati 2-3 a jere zai zama kana yi. Sannan kuma yanda za ka duba kuɗinka in ka yi bayan nan gurin da za ku an sa monetization gashi nan your profile is earning money. Kun ga yanzu already nawa ana riga ana biya na. Za ku ringa ganin in na posting za a rinƙa biya na, zan saka status mutane su kalla. Sannan kuma kowa ana iya sa mishi abubuwan da ake so ya yi a rinƙa biyan shi. Kamar yanzu wannan dalar da kuka gani